sarauta mai zafi ta Usman Nurmal Alabani. Assalamu alaikum jama'a, ku zo ku saurara. Dawaka mai zafi da zuciya ke hankara. Usman Nurmal Alabani ne dauki hanya domin yabon garzo mai auke da martaba. Alhaji Abubakar can Jumma gwarzo ne. Sarki ya ce fadama mai suna ne. Garkuwan ko shugaban mazaje ne. Idan ya taka fili zuciya ta gane ne. Daga unguwar mai fulani a kasan na salisa. Duniya na yaro ake ganin jarumtarsa. Yanzu yana birnin Kebbi cikin darajarsa. Masu mulki na girmama halayyarsa. Kai jan zaki mai karya zuciyar masu diya. Kai babbar giwa mai tafiyar sarakiya. Maifin weda wajen yanke hukunciya. Gagararo ne kai ga dukan abokiya. Farin wata kana haska ka jama'a, mai taimakon talaka cikin kuna da mutunta. Idan ka bayyana sai amja da murya, a ce ga sarki mai cika tarihiya. Kai sarki ya den fadama, garkuwan dikko jagora, can Jumma bin alfahari. Ga murya kalanguna rawa cikin farin ciciya. Maza da mata su fito su yi shewa, domin sarkinmu ya cancanci abu da girma. Usman Nurmal Alabani yarda da zuciya. Sarki ya dorin fadama gwarzon Najeriya. Kai na gishi aina mutunci da gaskiya. Mai riyancin amana cikin datta kuda dewa-dewa. Idan na ka zo fagen jarunka da batunta, sai ya ce turken Juma ya zarce mazantaka. Garkuwan dikko mai kare martaba, mai son jama'a da naukaka talakawa. In ka shiga karo ka tika zukata, saboda kamun kai da mutuncin sarauta. Shelar sunanka, manya da yara suna yabon halinka. Dukkan da ka taka ana jin timarka. Kai ne tauraro mai hasken darajarka. Unguwar mai fulani ta yi alfahari, domin ta haifi gwarzon da ya yi fice gari. Mai karamci da zuciyar taimako kuwa rayi. Siyasa jama'a ke ta masa kirari. Kai jan zaki mai razanar matudiya, mai zuciyar karfe cikin shugabanciya. Kaifin wota wajen tsayar da gaskiya. Gagarawo mai karya dukkan rainiya. Kalanguna kadawa cikin farin annashuwa. Matasa su fito suna tashewa, saboda sarkin mu abin so ne ga jama'a. Usman Nurmal Alabani ya dauki salo, ya hada baitoci masu armashi da tuhalo. Domin yabon gwarzo mai cikakken halo. Jumma sarki mai tika idon jama'o.